ban mutu ba so za ya zamo makashi da ke na jirai ya taɓu kina ji ba na fitar da rabo. Na mutu ban mutu ba so za ya zamo makashi da kai na jirai ya taɓu kana ji ba na fitar da rabo. Zuciya kamar ta fashe mini na gaza da tafiya, ambatan da zan zai fiye mini dan na kyauta aniya. Zuciya take ambatan ke ina kira ki tsaya, kunnuwa da jin an yaban ke sai su bani na jiya. Randa duk na hari mai taɓanke aikwa zai sha wuya. Faɗi na faɗa haƙin zuciya, mai gina yabo akan gaskiya. Duka na ji zuci zan mallaka, ki yaba abin da zan bayyana. Faɗi na faɗa haƙin zuciya, mai gina yabo akan gaskiya. Duka na ji zuci zan mallaka, ka yaba abin da zan bayyana. Tunda dai zuciyar kita wace, to akan kina yarda zan mace. Rantsuwa wacce nai da gaske ce, ko dubu za su tarikin wuce. Na faɗa gashi na nanata, ki na ba zuciya. Fushi ku da